Mr. Director, barkanmu da warhaka. Yawwa barka da yau. Ya ayyuka ya rayuwa kuma? A lafiya kalau alhamdulillah. Ya ma watan azumi ya ibada. Masha Allah. Allah ya karba mana. Amin ya Mun rabi. same ka yi da mar entertainment. Me ya janyo ra'ayinka dala zuwa ga entertainment? She is my dream. Mafarki na ne. Kuma harkan yana burge ni. Saboda in kana so ka zama popular kuma sai ka shiga wannan sabgar. Amma sai ka sa hope, ka hubbasa tukunna kasance kanka matakin da kake tunani. To yanzu mu dan koma baya kaɗan mana, muna so ka ba mu takaitaccen tarihin rayuwarka da abin da ya shafi har ka shiga wannan ra'ayi na shi harkar shi nishaɗanta mana bai kyau. Ke, wannan aya ko dai sauki wanda ya sani ya sani ba kowa bane ba. Amma ni mutum ne wanda ya ji wani ya samu da kansa kuma ya rage masa asiri. Ko da menene ya samu na samu na samu a cikin shi kuma hidima nishaɗantarwa da kuma musician gaskiya mun taso ne tawagan mu ni da abokanina har muka samu wata dama da muka ƙirƙiri wata ƙungiya wacce muke promoting da kanmu. Muna son mu ji sunanka, yadda aka haife ka, yadda kai karatu, har ma dai zuwa rayuwarka ta yau da gobe sosai. Wani Katagun Masare kenan. Kuma a nan aka haife ni a nan na gama Gujibata. Sunanka? Sunana ainihin sunana Ibrahim Kano. Sunana Bakale 01. na state ya Bakale 01. kwarai. Wato dai in ba Bakale ba. To Bakale me take nufi haka? Bakale suna ne wanda yake na gayu kuma na zamani. Kuma ba ni ne na kirkira wa kaina ba, gayu ne suka kirkira. Yanzu kai ni ma bara ne ma reply. Me ne minin din KKD? KKD. Yawwa. KKD. Wannan sai ka zo hira da ni zaka samu labari. To yanzu masu kallo su ba za a dan ba su abin da za su so su nemi su ji KKD din ba. Abu ne mai sauki amma suna ne da aka sha wahala wajen hada shi. To yanzu dai ba tare da bata lokaci ba, kar ku manta gane ga babban shahararren dan wasan kwaikwayo wato KKD. Mun zo mu location kuma mun yi abubuwan da kuke so, to dan haka kar ku manta ku gargazaya zuwa KKD Nigeria Limited domin ku samu ku mana subscribers. Yawwa. Mutanen mu mun san ku ba da masu ku ba za mu samu karfin gwiwa kwarai ba. ma kuwa. Ganin kuna kalla shine yasa mu yi. Kwarai ma kuwa. Rashin ganin ku ba zai ba mu karfin gwiwa ba. Ba za a gan mu ba. KKD Production Nigeria Limited, ku je ku subscribe. Naku ne wallahi.